mun rantse da Allah wannan bawan Allah duk inda muka haɗu da shi shine muna gaya masa da shi da ƴan uwansa wallahi sai mun yanko kansa, sannan duk wanda ya haɗu da shi ya yanko kansa muna ba da ni ina ba da contract, duk wanda ya yanko kan wannan bawan Allah nayi masa alƙawarin ne. Allah subhanahu wa ta'ala cikin alkur'ani yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. A takaice karkashin wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shine na farko wanda ya fara yin imani da annabawa baki daya, ko ka ce shi ya fara yin imani da alkur'ani da aka saukar masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya fara yin imani da dukkanin littattafan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da attaura, ya yi imani da zabura, haka ya yi imani da linjila shine littafin bible. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi imani da dukkanin manzanni. Shi yasa a cikin rukunan imani da manzannin Allah wajibi ne. Haka imanin mai imani a matsayinsa na musulmi ba zai cika ba sai ya yi imani da annabawan Allah gabaki ɗayansu, ciki ku har da Annabi Isa alaihi salatu wassalam wanda kiristoci suke rayawa a matsayin shine ma Allah su kai tsaye. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alkur'ani dan tattalin zaman lafiya, dan Allah bai yadda ba wani cikin musulmi yayi amfani da sunan musulunci ya fito ya zagi Allahn waɗanda ba musulmi ba kai tsaye, zagi na ƙarra, zagi na wulaƙanci na cin mutunci. Allah subhanahu wa ta'ala cikin alkur'ani ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu allaha aduwan bighairi ilm. Allah subhanahu wa ta'ala ce kar ku kuskura, kada ku zagi abun bautar waɗanda suke bautawa, ko kar ku zagi abun bautar masu bautar wani Allah ba, domin in kun yi haka ƙarshe za su zo su zagi Allah, ba daidai bane. Allah ya ja mana kunne a can. Bayan haka saboda son zaman lafiya irin na abinda musulunci ya tattala, addinin musulunci ya kiyaye mutuncin kowa, shi yasa ma ya fara kiyaye mutuncin abin bautar wanda ba Allah din ba, sannan ya dawo kuma ya kiyaye mutuncin shi kansa mai bautar ta fuskar kada a ɗauki a makami haka kurin ba siɗi ba saɗaɗa a far masa. Musulunci bai da wannan ba. Da wannan kamar yadda muka sha faɗa muka sha jan hankali, lallai gwamnatin Najeriya bata shirya akan abin da ya shafi addini, akan abin da ya shafi kare martaba da kima na Annabi Muhammadu S.A.W. Gwamnatin Najeriya bata shirya yin wannan ba. In ko bata shirya ba, matukar ana samun masu zagin Annabi, to kuma gwamnatin Najeriya lallai bata shirya wa zaman lafiya ba ita da kanta. Abin da yasa na faɗi haka, akwai wani bawan Allah wanda yanzu shine wanda ya fara magana kafin na yi magana, wanda wannan bawan Allah kusan wata 8 da suka wuce ya daga Qur'ani kamar yadda kowa ya sani, ya daddanna Qur'ani zagi, ya zagi musulunci, ya zagi duk wanda zai zaga, wanda in musulmai suka ji ba za su yadda ba za su amince ba. Mun fito mun yi bidiyo mun ja hankalin gwamnati, mun nuna gwamnati a lallai hadarin kyale mutumin nan ya ci gaba da irin waɗannan abu. Wallahi sai ɗazu da na tsaya ne nazari akan wannan ɗan shegiyan matsiyacin nan wanda yake kiransa shi wulakantacce ne, kuma shi mutumin banza ne, kuma har ga Allah shi din mutumin banza ne, wato Aminu J-Town. Wato jama'a ku yi hakuri, ba wai zan bar harkar labarai na bane yanzu in biye masa, to amma zan yi wani jan hankali da wani tini a gun al'umma su gane waye wannan yaran, wannan arna, dan arne ne wallahi, jinin sa ma ya halatta. Wato akwai wani yaro wanda ya fito kwanakin baya, ni ko a ina yake ko a Senegal yake, ya fito yana tsine wa iyayensa, gashi na a zaune, yana tsine wa uwarsa, yana tsine wa uwar da ta haife sa, yana tsine wa ubansa, wanda idan ka ji lafazin sai ka yi mamaki, wanda wannan lokacin da aka dan yi ta a kansa. Amma fa na gaya muku bayan fage tunda za ku san cewa shi fa Aminu J-Town ba ma musulmi bane, arne ne shi. Kokarin yanda za ya aibata annabin namu ba yake nema tun ba yau ba. Wallahi Aminu J-Town kokarin sa duk wani abin da kuga yana yi ko, to kokarin yanda za ya aibata annabin ne, ko kuma aibata wa'ansu malamai masu daraja musamman na dariƙa.
wannan yaron da ya fito yana zagin iyayensa yana zagin uwayensa fa, maimakon a banza da shi a yi banza da shi a rabu da shi a shashantar da shi a ɗauke shi a matsayin mahaukaci, don duk wanda ya san wannan abin ya san cewa in ba tsinuwa ba to akwai hauka ko kuma akwai taɓin hankali. Amma fa wannan gayan haka Aminu J-Town ya lallaba ya je ya kira shi live. Bayan Aminu J-Town ya lallaba ya je ya kira shi live fa, daga nan yaron nan kuma ya ƙara samun dama ma ya caccaki yan ɗarika a wannan abin fiye da kuke tunani, yana dariya yana komai. Ba wannan ne damuwa na ba. Ana nan saboda saboda irin kula shi inda suka yi har yaron nan ya samu fagen da zai yi trending, har ma ya samu fagen da zai yi magana mutane saurare shi fa. Nan kwanakin baya saboda wasu suna bin sa kuɗi fa, haka gayan nan ya fito yana cewa zai fita a musulunci. Bayan zai fita a musulunci sannan kuma zai batancin da aka dade ba aiwa musulunci ba. To wa zai batanta? Annabinmu ne. Amma fa duk da haka Sami ne ta wani fa su ne sai kai shi ga wannan silar. Mu bar wannan dan iskan yaron dan Senegal din. Aka zo kan wannan person. Wallahi duk wani abin da za ku ji an ce yau ana kokari a aibata annabi ko kuma a yi kokari a haɗa husuma tsakanin musulmai da musulunci da musuluncin ba, ko kuma musulmai da kiristoci, wallahi idan kuka tsaya kuka dubi rayuwar Aminu J-Town irin hanyar da yake nema kenan. Idan kuma ya ganta kokari yake rike ta gam, za ku ga yana ta bibiyan abin sai masu hankali ne za su gane fa. Wallahi sai masu hankali ya su gane. Wato Aminu J-Town ko ni yanzu totally ma ban dauke ka a musulmi ba, wallahi ban dauke ka a musulmi ba. Kadiyar wannan yaron na Senegal din nan da kuma kadiyar wannan na Faston wanda ka jawo ya aiba tafiyayyen halittar nan, wallahi idan ka tsaya ka gwama su, da kuma kadiyar yanda kake kafa wani malami saboda ya ce kiristoci yan uwanmu ne, shi ma ka zo ka ce yan uwanka ne, amma in ka tsaya ka duba ko shi duk wani hanyar ba ma wai kiyayya kiristocin yake fa, shi idan kuka duba wallahi kiyayyen musulmai yake yi. Yau ga shi nan ta dalilin yau ga hujja guda biyu, wannan yaron sai ta kai ta kawo yace zai fita a addinin musulunci kuma zai aibata annabi. Mu ba damuwarsa bane, mu daman tun da yawan abin ma mun cire shi a musulmi, da shi da babu shi duk daya. Kafin ma a haifi uwarka a haifi ubanka ana musulunci, amma dai da a ce ka kuskura ka batanci annabi, na rantsa da girman Allah ba a Senegal kake ba ko a bangon duniya kake sai mun gane cewa kai sai mun ci uwarka. Amma duk dalilin Aminu J-Town fa, Aminu J-Town fa da ya ga maganar wannan yaron ba an dauke shi wa mahaukaci an rabu da shi, shine je dinga tsokano mana kiristocin Jos har ta kai ta kawo aka ƙara aibata annabi, aka kama sunansa, aka yi komai wanda kuna ji muna ji, bidiyo ya trending. To idan kuka tsaya ku dubi rayuwar Aminu J-Town ko shi kokarin ma ba wai kokarin hada husuma tsakanin musulmai da musulmai ba, shi kokari yake ma ya ga yau ana batancin ga addinin musulunci hankalinsa a kwance. Wallahi Aminu J-Town ido na idanka idan ba sai na sassara ka ba, Allah tsina albarka. Ko bai ma kamata ma a ce wai gayu ku rabu da wannan gayan yana yawo ba, saboda duk wani abu na hau daman tsinanne ne, ya kira kansa tsinanne, to mu ba tsinannu bane, amma kuma muna gyara tsinanne, muna cin uwar tsinanne. Idan ma ga tsinanne muna nuna mai cewa mun fi su tsinantaka, muna cire rigar adalcin mu sa ta rashin mutunci mu ci uwar mutum. To saboda haka tunda ka shigo jan layin nan, yanda za a hukunta wancan arna haka za a hukunta ka, yanda za a hukunta sa wallahi haka za a hukunta ka. Dan shegiya ka je ka dauko man dan Senegal bai yi ba, kuma yanzu ka je ka dauko mana fasto bai yi ba. Kai dai duk wani abin da zaka jawo aibata addinin mu, abin da zaka dawo aibata manzon mu shine kai kake ne ba, to asirin ka ya toru, ko ba za mu taɓa barin ka ba. Duk da irin biyewa yan siyasa da kake fitowa kana cewa kaza duk bai dame mu ba, amma wannan gadiyar sai mun ci uwarka. Ku yi mana subscribe kana ku danna kararrawa. Mun gode.